To a labaran nishaɗin namu na yau, an bayyana jarumai uku a matsayin jarumai mafiya tsada a masana'antar fina-finan Bollywood. Jaruman Kannywood sun cika da murna kan yabon da wani malamin addini ya musu. Wata magana da Sheikh Abubakar Abdulsalam Babangwale ya faɗa a wajen karatunsa na lecture da yake yi akan yadda iyaye za su ba wa 'ya'yansu tarbiyya ta ɗauki hankula, jin cewa da yi babu masana'antar shirya fina-finai da ta kai Kannywood tsafta a yanzu. Wannan magana ta ɗauki hankula duba da irin kallon da ake wa 'yan fim na wasu mutane a shararai, wanda abu ne mafi wahala ka ji wani ya fito yana goyon bayan su, amma sai aka ji wannan lafazi daga bakin wannan babban shehin malami. Amma sai dai shi ma malamin ya yi togaciya inda ya ce ba fa yana goyon bayan su bane, amma cewar su 'yan fim ɗin Hausa suna da tsafta tunda har yanzu ba su yarda da taba jikin mace daidai yake ba kamar yadda Indiya da sauransu suke yi, inda ya kara da cewa sai dai yanzu sun ba da kofa ana fassara Indiyan da Hausa, har abin ya zama ba wani abu bane don wani ya rungumi mace a fim ɗin Indiyan Hausa kuma ana kalla a gidajen Hausawa tare da iyaye har da sirakanai. Kane ya dora da lecture ta kan matakan ba da tarbiyya. Har yanzu, karin faɗi wata magana da Allah ta zama bakuwa a gabanku, har yanzu gabaki ɗaya industries da suke films ba mai tsafta irin na Hausa, Kannywood, domin su ne har yanzu a wajensu ba ƙaramin kuskure bane namiji ya taɓa mace. Wannan magana ta yi wa jaruman Kannywood daɗi, domin ko ba komai sun samu ƙarin malaman da ke faɗan alkhairi a kansu komai ƙanƙantarsa, inda suka dinga wallafa tsakuran lecture daidai inda ya yabe su, suna godiya da nuna jin daɗinsa a shafukansu. To daga masana'antar ta Bollywood, an bayyana jarumai uku a cikin jaruman fina-finan Bollywood a matsayin jarumai mafiya tsada a cikin jaruman na India a fannin fina-finan faɗace-faɗace, wato action films. Jaruman da aka bayyana sun hada da Salman Khan, Tiger Shroff, gami da Akshay Kumar. An dai bayyana jaruman uku ne, Salman Khan, Tiger Shroff da Akshay Kumar a matsayin jaruman da suke karban sama da ruhi miliyan 1.500 a kowace fitowa. Hakan kuma na kunshe ne a wata wallafa da fitaccen shafin nan na Mr. Reporter da ke yawan wallafa al'amuran da ke faruwa kai tsaye daga masana'antar ta Bollywood ya wallafa. Ibrahim Ishaq, Khadija Adam Mahmud, Duniyar Nishadi.